Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 28 ga watan 9 shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 66 cikin wannan sura mai albarka, suratul Anfal. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 67. Mai Allah ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يسخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. Ubangiji yace ma kana li nabiyyin, bai dace ba ga annabi, ma'ana mastaqama li nabiyyin ko ma sahha li nabiyyin, bai inganta ba, bai dace ba ga annabi an yakuna lahu asra, ya zanto akwai ribatattun yaki a hannunsa, fursunonin yaki a hannunsa cikin kafirai waɗanda suka bijire ma Allah, suka bayyana adawarsu ga musulunci. Hatta yuskhina fil ard, har sai bayan ya raunana su a ban ƙasa, ma'ana bai dace ya rike waɗansu daga cikinsu ba, har sai ya raunana su, ya yi musu laga-laga ta yadda waɗanda zai rike a hannunsa ya zanto su ne kaɗai. Turiduna arda duniya, yanzu ku kuna son wata riba ta rayuwar duniya, wani kayan alatu na rayuwar duniya. والله يريد الآخرة. الله كما ينا سومك لاهرة. والله عزيز حكيم. وبنجي تعالى شيني عزيز واتو مبوهاي تكن لمن رنسا سننكما حكيم ميحكما تكن دكن أبن دي زركس. الإمام الحاكم النيسابوري يارويتو حديثي لك عبد الله لن عمر الله شكالي داء قرس شيدا ما هي فنسا قال يتي استشار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الأسارة. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nemi shawarar sahabbansa dangane da fursunonin yaki da aka kama a yakin Badar. Lokacin da yayi haka, wa ya fara neman tambaya? Ya fara neman shawaran Abubakar. Fa qala, sai Abubakar ya ce da shi: qaumuka wa ashiratuka fa khalli sabilahum. Ai, mutanenka ne, yan kabilarka ne, yan garinka ne, kyale su kawai su yi tafiyar su, tunda dai an ci nasara a wajen yaki, a kyale su kuma kowa ya tafi gida. Fastashara Umar, manzo Allah sai ne mishawara Umar dan Khattab. Fa qala, sai Umar yace: uqtulhum. Manzo Allah, kashe su su duka, kar ka bar ɗaya da rai. Qala Abdullah dan Umar yace: fa fadahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzo Allah radda aminci sa ta gare shi, ya nemi kowane ɗaya daga cikin su ya fanshi kansa, ma'ana bai karbi shawaran Umar ta a kashe su ba. فأنزل الله عز وجل سي أبنجزي تعالى يسو كد ونا آية: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. أبن نبي ونا آية أنا كف حجة دئتا وجنون فللر عمر أن خطا ثاني الخلفاء الراشدين وتنبيه تكم خلفاء الراشدين domin ga Abubakar ya bada shawara, ga Umar ya bada shawara, nassin Alkur'ani ya sauka ya goyi bayan shawarar Umar dan Khattab, domin fadin sa cewa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra, bai dace ga annabi ba ya kama fursunonin yaki da nufin ko ya bautar da su ko su fanshi kansu, bai dace yayi hakan ba hatta yuskhana fil ard, har sai ya raunana su. Al iskhanu fil ard bil qatli wal ghalabati wal qahri, ta hanyar kisa, ta hanyar rinjaye, ta hanyar cin galaba a kansu. To kuma akan ci galaba a kansu ne in an karkashe adadi da dama daga cikin waɗanda suka fi bayyana adawarsu ga musulunci. Wato kenan ayar tana goyon bayan shawarar Umar ɗan Khattab. To banda ita akwai waɗansu ayoyin da Umar ɗan Khattab ya bada shawara kuma suka sauka suka goyi bayan shawararsa.
kamar wajen aikin haji bayan an yi tawafi ko aikin haji ko umara ana yin sallan nafila raka'a biyu ta tawafi da a ko ina sai Umar dan Khattabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me zai hana a rinka yin sallan nafilan nan a bayan maqami Ibrahim sai aya ta sauka wattakhizu min maqami Ibrahim musalla ku riki wurin da annabi Ibrahim ya tsaya din nan a matsayin wurin yin sallan nafila raka'a guda biyu bayan an kammala tawafi ko na umara ko na aikin haji sannan kuma da ayar hijabi bata sauka ba wanda tace a katangance mataye a gida kar wani bare ya shiga sai dan gidan ko muharramin su har yanzu a lokacin da Umar dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Zainab binti Jahash saboda haka sai aka kirawo walima a gidan mutane suka zo suka taru suka dade bayan sun ci abinci su tashi su fita sun ki fita Annabi kuma yana so ya shigo gidan sa wajen iyalinsa da ya taho sai ya ga taron mutane ana hira sai ya sake komawa a sake zuma a sake tahowa har sai da suka gaji suka tafi Umar dan Khattabi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dace kowa rika shiga gidanka ba ya kamata a rinka zaba ana tacewa wanda ya dace ya shiga gidanka ya shiga wanda bai dace ba kuma a dakatar da shi a waje sai Allah ya saukar da aya ta goye bayan Umar dan Khattab aka haka ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina ina walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina lihadith ان ذلك كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق واذا سالتموهن متاعا فاسالوهن من وراء حجاب ذلك اطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم ان تؤذوا رسول الله ولا ان تنكحوا ازواجه من بعده ابدا ان ذلك كان عند الله عظيما ما انا سي wannan ayar tace daga yanzu a rika katangance mata kar su fita kada wani ya shiga bare sai mata sun sanya hijabi sun sanya sutura in har ya zo mai gidan bayan nan to yayi magana ta bayan kyaure ta bayan katanga assalamu alaikum su ce wa alaikum assalam mai gidan yana nan a bayan nan saboda haka ku koma ma'ana ba sai ka shigo ba ke ina fatan an fahimta wato wannan na nuna falalar Umar dan Khattab tunda yana da muwafaqat a cikin alqur'ani ya bada shawara kuma alqur'ani ya sauke ya goyi bayan shawarar sa to kaga kenan zai zama tabewa a wurin dan adam ya mayar da Umar dan Khattab a matsayin abin zagin sa ko a matsayin abin la'antarsa to ballantana kuma ragowar sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ballantana sayyidina Abu Bakar Siddiq wanda shine khairun nasi illa an yakuna nabiyyan mafificin mutane gaba da in ba annabi ba ubangiji ta'ala yace ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskana fi ardh tiduna ardh ad-dunya Allah yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaqa in ba dal littafi ba a wurin Allah sabaqa wanda ya riga ya gabata lamassakum fi ma akhadhtum adhabun adhim da wata azaba mai girma ta shafe ku fi ma akhadhtum dangane da fursunonin yakin da kuka kama ko dai wadanda kuka mishe su bayi ko kuma wadanda kuka ce su fanshi kansu da sai wata azaba ta shafe ku ba dan wani littafi da ya riga ya gabata ba lafazin kitab anan yana nufin hukunci ba dan wani hukunci ba da Allah ya riga ya zartas tunda da a sakamakon kama fursunonin nan ba tare da kun kashe su ba da sai azaba ta shafe ku to wannan menene hukunci waɗansu malamai suka ce abinda Allah ya riga ya hukunta cewa ai dukkan wanda ya je yakin Badar babu shi babu azaba shine kitabun min Allah sabaqa wannan littafin ya riga ya gabata tun fil azal Allah ya kaddara wanda duk ya je yakin Badar babu shi babu fushin Allah babu shi ba azabar Allah in ba dan haka ba da azaba ta kama ku to amma kuma ku kun je yakin Badar kuna da mani min nuzulil azabi alaikum mani da zai hana azaba ta sauka akan ku waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi da kitabun min Allah sabaqa ubangiji ya riga ya yi alƙawarin duk wanda ya abu bisa ga istihadi ko da yayi kuskure ba za a kama shi ba shine ake nufi kitabun min Allah sabaqa ma'ana hukumun min Allah sabaqa waɗansu malamai suka ce a'a alhukmu anan alhukmul qadari Allah ya riga ya kaddara tun fil azal cewa dukkan waɗanda wato suka je yakin Badar din nan ma'ana kuma suka yi bada shawara bisa ga istihadin nan nasu to ubangiji subhanahu wataala ba zai kama su da azaba ba ko da sun yi kuskure wani malami daga cikin malaman tafsiri yace a'a kitabun min Allah sabaqa shine ayar da muka karanta a baya da Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun ma damar manzo Allah na cikin su kitabun min Allah sabaqa kenan ma damar su sahabbai yastaghfirun Allah kitabun min Allah sabaqa kenan wannan shi kawai ya hana azaba ta kama su amma in ba da haka ba a sakamakon kama wannan fursunonin yakin ba tare da kashe su ba da sai azaba ta kama ubangiji ya ce fa kulu min maganimtum halalan tayyiba ku ci daga abin da kuka samu na ganima halalan yana a matsayin halal a gare ku kowannan al'umma wanda kafin ku
da ba a halattawa wani bacin gani ba sannan kuma tayyiba daddada tunda Allah ya yarje wattaqullah ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokinsa inna Allaha ghafurur rahim lalle ubangiji ta'ala ghafurun mai rahma ne sannan mai gafara ne sannan kuma rahimun mai jin kai ne Allah ya ce يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم الإمام الحاكم النيسابوري أبو عبد الله يرويته حديثي أتكل لتافن سأل مستدرك على الصحيحين دقى أمنا آئسة الله سكاري يبدا أغريتا تتي لما جاءت أهل مكة في داء أثراهم وأساراهم yayin da mutan makka suka niko gari daga makka suka zo madina wajen annabi dan kokarin fansar fursunonin yaki da aka kama musu a yakin badar ba'athat zainabu bintu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi fida'i abil as sai zainab yar annabi sallallahu alaihi wasallam ta cikin sa kissa ce ta cikin sa ita ma sai ta aiko a zo a faishi mijinta dan gashi ita yar annabici tana musulmanta amma kuma mijinta kuma kafiri ne dan a lokacin ba a hana aure tsakanin musulmi da kafiri ba dan yazo yakin badar kuma an kama shi cikin fursunonin yaki to kuma sai aka kama shi ita ma sai ta aiko a zo a fanshi mijinta a wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam me ya faru wa ba'athat fihi biqiladatin kanat khadijatu adkhalatha biha ala abil as hina bana alaiha sai ta aiko da abun wuyanta cewa a bayar a wurin sojojin musulmi dan a fanshi mijinta da shi kuma wannan abun wuyan tun lokacin da aka daura aurenta nana Khadija ta bata lokacin da mijinta zai tare da ita shi Abul As sai aka kawo wannan abun wuya falamma ra'aha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayin da manzo Allah ya ga abun wuyan yarsa sai ya tuna masa yar ya tuna masa da mahaifiyarta ita ce nana Khadija wadda ta bata raqqa laha riqqatan shadida manzo Allah ya ji tausayi tausayi mai tsanani wa qala ya kalli sahabbai yace da su in ra'aytum an tutliqu laha asiraha wa taruddu 'alayha alladhi laha faf'alu in kuna ganin za ku iya sakan mata fursunan yakinta kun mayar mata abun wuyanta ba sai kun karba ba to kwa iya yi shine fa shugaba zai iya yin doka zai iya cewa a'a kawai a sake shi amma sai ya ba sahabbai haka a matsayin shawara in kuna ganin kwa iya sakan mata mijinta kuma ku mayar mata da aboki abin wuyanta ba tare da kun karba ba shikenan fa fa'alu ku yi haka babu komai qalu sai sahabbai suka ce na'am ya rasulullah mun ji zamu hakan ya manzon Allah waraddu alayhi alladhi laha suka mayar mata abin nan da suka karba kuma suka sake shi qala wa qala al-abbas sai abbas ibn abdul muttalib babban annabi shi kuma yace ya rasulullah inni kuntu musliman ce manzon Allah ni fa da kaga an kamo ni a fursunan yaki ni fa musulmi ne a makka nayi kalmar shahada babban sa ne ba wato dan uwan mahaifin annabi ne fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sai manzon Allah ce Allahu a'lamu bi islamika Allah ne ya sani in kai musulmi ne ko in kai ba musulmi ba ne amma mu dai abinda muka gani an kamo ka a cikin kafirai fa in yakun kama taqulu idan da gaske ne kamar yadda kake fada fa Allahu yujzika Allah madaukaki zai baka sakamako da gidan aljanna amma a yanzu fafdi nafsaka wa bunai akhawaika nawfal ibn al harith ibn abd al muttalib wa aqil ibn abi talib ibn abd al muttalib sai kai kokarin fansar kanka da ƴaƴan dan uwanka shine nawfal ibn al harith da kuma aqil ibn abi talib wa halifaka da wanda kuka yarjeje ne taimakekke ne juna da shi tun lokacin jahiliya shine utba ibn amr ibn jahdam sai kai kokarin fanso su da dukiyarka na san kana da dukiya
amma maganar ka ce ka musulunta to wannan idan har ka musulunta da gaske Allah zai baka lada a aljanna amma a gani ido an kawo ka cikin kabare fanshi kanka kana da kudi na san kana da kudi annabi ce da shi haka faqala sai abbas ya ce maza indi ya rasulullah sai haba manzo Allah me gare ni bana da kokobo fa talaka ne ni bana da komai qala sai manzo Allah ce fa ainal malul ladhi dafanta anta wa ummul fadli ina wannan kudin da ka boye ka haka rami ka zuba kai da ummul fadli fa qulta laha kace da ita lokacin da zaka fito yakin badar in usibtu in an kashe ni a wajen wannan yaki fa hadhal malu li banil fadli wa abdullahi wa qutam wannan kudin ki warewa banil fadl da kuma abdullahi da qutam dukiye su ci ce ina wannan kudin da ka boye kuma ka fada haka lokacin da ka boye su ka duba fa tsakanin Makka da Madina ko manzon Allah baya wajen lokacin da yaje ya boye kudin daga shi sai wannan matar ummul fadl faqala sai abba zai kalli manzon Allah yace wallahi ya rasulullah inni ashhadu annaka rasulullah lalle yanzu na shaida kai manzon Allah ne inna hadha la shay'un ma alimahu ahadun ghairi wa ghairu ummul fadl wannan na boye kudi ba wanda ya sani a duniya daga ne sai ummul fadl sai kai yanzu da ka fada lallai wannan ya tabbata kai manzon Allah ne saboda haka sai ce aje a dauki wannan dukiyar a zo a fanshe shi da ita fa fadal abbas nafsuhu wa bunai akhawahi wa halifahu inda akwai kudi da ya boye ya ce babu kaga yanzu manzon Allah ya tabbatar masa a gani nabiyyun bighairil wahyi la yatasarrafu tunda ana masa wahayi duk abinda ka fada masa ba daidai ba sai Allah ya saukar da wahayi ya fadakar da shi saboda haka aka saukar da aya aka sanar da wato aka sanar da manzon Allah cewa ga inda kudi suke shikenan shi kuma yace aje a dauko ya fanshi kansa ya kuma fanshi waɗannan guda biyun da suka rage shine sai Allah ya saukar da wannan aya ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi qul liman fi aydikum min al-asra fadawa waɗanda suke hannunku cikin fursunonin yaki in ya'lamillahu fi qulubikum khairan in ubangiji ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku yu'tikum khairan mimma ukhadha minkum zai ba ku wani alkhairi sama da wanda aka karba daga hannunku wato kenan ana nufin kai Abbas inda gaske ne musuluncin da kai kar ka ji zafi dukiya da aka karba yanzu ka fanci kanka da ƴaƴan dan uwanka da su Allah zai maye maka abin da yafi wanda aka karba yawa shine yu'tikum khairan mimma ukhadha minkum sannan wa yaghfir lakum kuma Allah zai gafarta muku abin da kuka yi a baya bisa ga rashin sani bisa ga kuskure wallahu ghafurur rahim ubangiji mai gafara ne ubangiji mai rahama ne Abbas yace fa a'tani makana al-20 al-uqiyya fil islam 20 abdan kulluhum fi yadihi malun yadribu bihi ma ama arju min maghfiratillahi azza wa jalla yanzu an karbi uqiyya 40 uqiyya 20 aujana uqiyya daya ita ce dirhami 40 40 hasu 20 nau kenan dari nau kenan 108 ko 104 108 ma'ana wannan shi aka karba a hannun shi dan fansar kansa shi da waɗanda aka ce ya fansa yace to a madadin wannan uqiyya 20 da aka karba a hannuna yanzu Allah ya musanya min ina da bayi majiya karfi mutum 20 kuma kowanne akwai kudi na a hannunsa da yake kai kawo yana kawo min riba ta kasuwanci tare da kyakkyawan fatan kuma Allah zai mun gafara ma'ana yana nufin ayar nan ta gaskato akai na naga abinda ayar ta faɗa ya tabbata da Allah ce in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhiza minkum wa yaghfir lakum an karbi uqiyya 20 a wajensa shi kuma yanzu yana da bayi guda nawa guda 20 kuma kowane bawa akwai kudi da yawa a hannunsa yana masa kasuwanci da shi kuma ribar duk tashi ce sannan kuma gashi yana fatan samun gafarar ubangiji ma'ana wannan aya ta bayyana kan Abbas ibn Abdul Muttalib ɗaya daga cikin baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma shine mahaifin Abdullahi dan Abbas da ake cewa Abul Abbas Abdullahi ibn Abbas ubangiji yace wa in yurudu khiyanataka idan sun so su ha'ince ka su fursunonin yakin da suka fanshi kansu faqad khana Allah min qablu yu'aida wadansu sun ha'ince Allah a cikin su fa amkana minhum Allah ya sami iko akan su ta hanyar dora kuku musulmi akan su wallahu alimun hakim ubangiji masani ne sannan ubangiji mai hikima ne ya ƴan uwa wannan ita ce ciko na ayoyin da suke magana akan yakin badar a jumlacensa gaba daya yanzu in muna so mu yi tattara dan mu fita da sakamako cikin ƴan ƙananan mintuna sai mu ce yakin badar
yaki ne da aka yi shi a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma an yi shi a cikin watan Ramadana. An gwabza yakin ranar 17 ga watan Ramadana, wato kenan shekara ta biyu bayan hijira. Sannan kuma sababin da suka sa aka yi yakin Badar shine ayarin kasuwanci da Abu Sufyan ke shugabanci na Qurayshawa, wanda suka je Sham akan hanyar su ta dawowa manzon Allah ya ji labari. Da haka sai ya zaburar da sahabbai cewa mu tafi mu je mu tare su, mu kwace dukiyar da ke hannunsu a madadin wanda suka kwace wa wasunmu lokacin da za mu hijira zuwa Madina. Kun ga anan wannan shine sababin yakin. Manzon Allah ya je ne don ya karɓi wannan dukiya a madadin wace? A madadin ta sahabbai da aka kwace da za su yi hijira. Ban mamaki ta sahabban ta fi wannan yawa, amma in suka karɓa za su rage hasara. To wannan shine hikima. Kaga anan gurin ba zalunci musulmai suka je su yi ba, a'a sun je su karɓi wani abin da dama an kwata daga hannunsu. Da haka da annabi ya fita daga cikin garin Makka a garin Madina ya tafi Badar, ya je ne don ya datse hanyar da yake jin ta nan za su bi. Don haka ya tafi da sahabbai, kuma bai fita da niyyar yaƙi ba. Hujjar cewa bai tafi da niyyar yaƙi ba, bai ce kowa ya fito a tafi ba. Waɗanda aka samu aka ce ku zo mu tafi. Sannan kuma a cikin tafiyar doki biyu ne kawai, sai raƙumi 70, yayin da adadin mutanen da ya fita da su 313 zuwa da 17. Domin cikin almuhajirun mutum 82 ne almuhajirun, mutum 82 zuwa da 6. Al-Aus mutum 61, Al-Khazraj mutum 170. Wannan su ne adadin mutanen da annabi ya fita da su. Kuma doki biyu, raƙumi 70, abin nufi dai abin hawa 70 da nawa? Da biyu ga adadin mutane da suke 313 ko da 17. To wannan ta sa kaga sai aka rika har hada mutum biyu, mutum uku a kan raƙumi ɗaya. Idan wannan ya hau aka yi kilomita biyu ya sauka, wane ya hau a yi kilomita biyu ya sauka, wane ya hau a yi kilomita biyu ya sauka. Haka aka rika yi, don kowa dai bai tafi a ƙasa ba gaba ɗaya, amma kuma bai tafi a sama ba gaba ɗaya. Manzon Allah da kansa aka yi kaso, bai ce a ware masa raƙuminsa daban ba, sai ya kasance shi ma raƙumi ɗaya da shi da Abu Lubaba da Ali bin Abi Talib. Su biyun suka ce manzon Allah mun yafe maka, hau kai kaɗai ka tafi. Sai ce a'a, ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna ankuma min al-ajri. Yace ku din ba ku fi ni ƙarfi ba da kuzari, ballantana ku ce wai ni in hau tsoho ne ku ku tafi, ni ma ina da kuzari na. Sannan kuma ni din ban fi ku kwaɗayin lada, ba ku fi ni kwaɗayin lada ba, ban fi ku wadatuwa ga barin lada ba, ina da bukatar lada yadda kuke da bukata. Haka aka rinka yi tsakanin manzon Allah da waɗannan mutane guda uku, wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka. To kaga wannan adadin mutanen da suka tafi yakin Badar kenan. Sannan makamai wato ainihin yan kaɗan ne a hannunsu, ba wai makamai ne na aje a yi faɗa ba, don suna ganin su 317 za su je su kama Abu Sufyan shi da mutum 40, yo wani faɗa za a yi? Kawai za a je a kwato abin da aka je ne, amma ba faɗa ba. Don kowata ne gaira mutakafi'atan, gaira mutakafi'atain, ba daidaito da juna tsakanin ƙarfin guda biyu, ballantana a ce za a yi faɗa. To kaga da wannan manufar suka fito, ba da manufar faɗa ba. Amma lokacin da abin da ya faru na Abu Sufyan ya sanar, Qurayshawa sun fito, kuma shi ya canja hanya kamar yadda muka faɗa a baya, ya bo taɓa rauniyar hanya wadda ba ta Badar ba. Sahabbai suka zo Badar suna jiran daku, can gurin Qurayshawa suka zo daga gaɓa ta ƙarshe suna jiran daku. Shi kuma Abu Sufyan ya bi ta ƙasa ya wuce. A lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa aka sauka a wajen, sai ya ce da sahabbai, ya samu waɗansu mutum guda biyu, ya ce ku je ku yi mun leƙen asiri, ko za ka ga Qurayshawa mai suke ciki. Suka je suka bincika, kuma shi ma da kansa sai ya tuntuɓi Abubakar, sai ya tashi, mu tafi kuma ni da kai. Wato bayan manzo Allah ya saka aiki, sai kuma shi ma ya shiga cikin aikin. Kaga yau yan sikirinci suna irin wannan, sai a ce je ka ɗauko karatun wane, ko je ka binciko mai wane ke ciki, kuma kai da aka tura, kuma sai a cewa wani daga cikin ofis ɗinku, kuma shi ma ya bi ka, ya ga ka je ko baka je ba. Mahallu shahid dai, lokacin da suka tafi manzo Allah kuma da sinan Abubakar su ma suka tafi, suna zuwa sai suka ci karo da wani dattijo. Zai fara tambayar su, sai manzo Allah ya sauri ya fara tambayar sa, saboda ba sa son ya tambaye su, za su ce ni manzo Allah ne, wanda sayyidina Abubakar ne, kuma daga Madina biki, ko bai san ko waye ba. To amma in suka yi sauri suka fara tambayar sa fa, kaga yanzu shine zai bada ansa. Kaga wata siyasar zaman duniya. Kafin ya fara tambayar su, sai manzo Allah ya fara tambaye shi, yaya ka ji labarin abin nan Muhammad dan Abdullahi ko da mutanansa? Yace eh, na ji labarin an ce sun fito daga Madina. Yace kai ƙwararre ne akan wannan hanyar? Yace eh. Yace yanzu kana tsammanin
suna ina, sai ce in dai da suka taho Madina ba su tsaya a wuri kaza ba, yanzu suna daidai wuri kaza, sai ya faɗi wurin da daidai inda Annabi ya sansani da sahabbansa. Sai manzo Allah ya ce, to ka ji labarin Quraisha da suka fito? Yace eh. Yace su kuma yanzu suna ina? Yace in dai tun da suka fito daga Makka ba su tsaya ba, ko zango kaza kawai suka yi, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya nasanta wurin nan inda manzo Allah dama wa inda Allah ya bayanin anan Qurayshawa suke, iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa. To a lokacin nan ne manzo Allah na taimasa tambaya, yana taimasa tambaya, sai ya fara rice da manzo Allah, kuko daga ina kuke? Kaga Allah ya tambaye shi, bai ce ba kai wane ne kai, sai ce daga ina kuke? Sai ce na hanu mimma, sai mu daga ruwa muke. Na hanu mimma, ko wani dan adam da meye sinadarin halittarsa? Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in. Kafin ya kara tambaya, sai manzo Allah ya zabar da raƙumansa suka yi gaba shi da sai suna gabar tekun Iraki, kila suna gabar tekun Barmaliya, kila suna wuri kaza, kila suna wuri kaza. Kafin dai kwakwalwarsa ta gama menene, su kuma sun yi tafiyar su. To kuma wani ikon Allah a daidai wannan lokacin duk suna kusa da juna, sai dai ba wanda ya san inda wa dan uwansa yake. Sai aka kamo waɗansu mutane guda biyu wanda Qurayshawa sun turo su don su binciko ina ruwa yake. Ana tambayar su, ku nawa ne adadinku? Suka ce ba mu sani ba. Aka matsa musu, ko faɗi ku nawa ne? Suka ce su ba su san adadinsu ba. Sai manzo Allah ya ce, ku tambaye su raƙuma nawa suke yankawa kullum? Sai suka ce kullum suna yanka ko dai raƙumi 9 ko raƙumi 10. Sai manzo Allah ya ce, to ko su 900 ne ko kuma su 1000? Kowane raƙumi ɗaya ya zama abincin mutum 100. Wata hanyar lissafi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan duk yana da kyau, abokin adawa ya san tanadin abokin adawarsa, dai idan ya san yawansu kuma sai ya san abin nan ɗinsu kenan. Qurayshawa sun fito wajen mutum 1000, sannan kuma sun fito da dawaki guda 100, raƙumi guda 600, waɗanda duk ana iya yin yaƙi a kansu. Kaga kenan, bayan waɗanda ake korawa ake yankawa ana ci. Kaga ba ƙaramin adadi ba suka fito da shi na mayaka. To shi kuma Abu Sufyan a wannan lokaci ya ajiye ayarinsa, sai ya shigo kusa da Badar ɗin inda rijiya take don ɗiban ruwa. Yana zuwa wajen, sai ya ga wato waɗansu mahaya dawaki guda biyu na musulmi ne, su ba su gane shi ba, shi bai gane su ba. A wata ruwayar an ce bayan sun tafi ne ya hange su daga nesa, sai ya tambayi wani wanda ke gindin rijiyar, waɗancan daga ina suke? Ce gaskiya ban sani ba. Sai Abu Sufyan hankalinsa ya tashi, kila sa iya zama musulmi ne, kuma tabbas musulmi ɗin ne. Ya zai ya gano? Sai ya bi sawun raƙumansu, sai ya ga inda raƙuman suka yi kashi, sai ya bincika kashin raƙumin, sai ya gano cewa wannan ciyawar irin ta Madina ce. Kuma ya ga ɗan dabino a ciki, ƙwallon dabino shi ma irin na Madina. Kai yanzu za ka iya gane ciyawar garinku? Saboda haka nan take koma a guje, zaburar da mutanensa suka sulale suka gudu. Kuma kun san lokacin da Annabi ya fito, akwai wani daga cikin kafirai yana kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya biyo shi ce zan ta yaka yaki. Annabi ce tunda baka musulunta ba, koma garin koma, ba za mu inna la nasta'inu bi mushrik, ba ma neman agaji wajen wanda ba musulmi ba, ya taya mu yakin musulunci. Ya sake bin Annabi, Annabi ya mayar da shi, ya sake bin sa har karo na uku. Daga ƙarshe dai ya yi kalmar shahada. Annabi ce tunda kalmar shahada zo mutum, aka tafi filin Badar, aka je aka yi do'a abin da aka yi. Sanin ku ne cewa yakin an fara bil mubaraza. Abin da ake nufi da mubaraza, uku daga nan, uku daga nan, uku daga ɓangaren musulmai su ne Hamza ibn Abdul Muttalib da kuma Ali ibn Abi Talib da kuma Abida ibn al-Haris. Sannan uku daga ɓangaren kafirai su ne wato Utba ibn Rabi'a da wane ne da Shayba ibn Rabi'a da Al-Walid ibn Utba, Walid ibn Utba. Saboda haka guda uku daga nan, guda uku daga nan, da su aka fara yaƙi, cewa ɗaya daga nan, ɗaya daga nan. Dan da lokacin da Qurayshawa suka yi kururuwa suka fito mutum uku, sai Abdullahi bin Rawaha da waɗansu mutanen Madina guda biyu suka fito, sai Qurayshawa suka ce, ai ba kwa daidai wa daida da mu, ɗan dangi muke so, ba Qurayshan dangi ya fito, amma ba wani ɗan Madina ba, ɗan dangi. Da Ali bin Abi Talib ya ji haka, shi da Hamza sai suka zabura suka fito. Kuma kowa ya gansu ya san ƴan dangi ne, cikin tsakiyar Qurayshawa suke. Wannan yaƙi da aka gwabza tsakanin ɗaya na nan, ɗaya na nan gurin, guda ukun ɓangaren kafirai gaba ɗaya aka kashe su, ɓangaren musulmai kuma aka jiwa ɗaya ciwo bai mutu ba. To kaga wannan wata bushara ce ta farko. Kar ku manta da bushara ruwan sama da Allah ya saukar, kar ku manta da bushara ta mala'iku,
kar ku manta da cewa a washe gari za a yi yakin manzon Allah kusan kwana yayi yana addu'a yatadarru ila rabbihi yana roƙon ubangiji bukata yana roƙon sa nasara dukkan waɗannan waɗansu asbab ne waɗanda suke na nasara wanda suka tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin a filin Badr to kuma gashi an fara an kashe mutum uku a can gurin kaga kwarin guyuwa kenan Allah ce hadhani khasman ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid hadhani ai ba mutum bi bane dai da daya fariqani kullu fariqin lahum jumu'a fariqul mu'minin ali ibn abi talib da hamza da kuma wato abida ibn al-harith sannan kuma fariqul kuffar shi kuma shayba ibn rabi'a utba ibn rabi'a da al-walid ibn utba kaga hazani din kenan khasmani abokanan husuma ne guda biyu ikhtasamu fi rabbihim wato bangalori ne guda biyu kowane bangare na da addini na mutane sun yi husuma game da lamarin ubangiji waɗannan sun ce a kadaita shi da ibada waɗannan sun ce a sa musu kishiya shine ikhtasamu fi rabbihim wato kaga wannan tana magana akan waɗancan mutane guda shida sanin ku ne aka zo aka gwabza yaki Abdurrahman ibn Auf yake cewa ana cikin yaki yarin cabe sai waɗansu samari guda biyu ɗaya daga dama na ya ce da ni wane ne Abu Jahal ya ce me za ka yi da shi ya ce ai in dai na gan shi inuwata ba za ta rabu da tashi ba sai dai ko ni ko shi ya ce ina ƙoƙarin in nuna masa sai kuma ga ɗaya daga haguna shi ma yana ce min wane ne Abu Jahal dukkansu yara matasa ƴan ƙanana ya ce da na nuba cikin taro sai na nuna masa shi ya ce da suka zabura kai ka ce zakoki ne suna jin yunwa suka auka wa Abu Jahal su biyun sai da suka gama da shi kowa ya zo wajen annabi yana kuri cewa ni na kashe shi wannan yana cewa a ni na kashe shi manzo Allah ya ce ku nuna mun takubbunan ku ya karbi takubbun wannan ya gani ya karbi takubbun wannan ya ce ku biyan ko kashe shi ku duka ana kaga ra'su tughat ya fadi kenan anan aka kashe wato ainihin Abu Jahal anan kuma aka kashe gashi nan da suna Umayyah ibn Khalaf Umayyah ibn Khalaf da an kama shi cikin fursunonin yaki Bilal ya ganshi yace ra'sul kufri yace shugaban kafirin duk duniya kuma shi za a kama fursunin yaki yace wallahi la najautu in naja bazan taba tsira ba mutukar ya tsira sai na ga bayan sa shi da sauran al-ansar suka hau kansa sai da suka gama da shi saboda yana cikin wanda suka rika azabtar da mummune a zaman Makka Umayyah ibn Khalaf to anan dai aka kashe manya cikin shugabannin Quraishawa waɗanda suka yi fice a matsayin adawa da addinin musulunci aka kama sauran mutum 24 cikin shugabannin Quraisha manzo Allah ya ce a je a cike rijiyar Badar da su wata tsohuwar rijiya aka yi ta jefa su a ciki aka jefa mutum 24 sauran kuma aka bar su a haka sauran kuma aka kama fursunonin yaki ga ganima ga fursunan yaki ganima sahabbai suka samu sabani kamar yadda muka karanta a farkon sura in ba ku manta ba waɗanda suka tsaya suna gadin annabi suka ce su suka fi cancanta a ba su ganima waɗanda suka rika tattaro ganimar suka ce su suka fi cancanta a basu waɗanda suka kora kafirai har suka gudu suka ce su suka fi cancanta Allah ya ce a'a yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa atiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin da haka aka saukar da wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anil lahi khumusahu manzo Allah ya ta khabisul ganima akwai mutun tara waɗanda basu je yakin Badar ba cikin fitattun sahabbai a cikin akwai Usman dan Affan yana jiyar matarsa wato ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ba ta da lafiya amma da annabi ya tashi raban ganimar yakin Badar sai da aka raba da wannan mutum tara tunda an san sana da uzuri karfa shi ya sa ma waɗansu malaman sira in sun tashi lissafin wanda suka je yakin Badar har da su ake lissafawa duk da suna gida saboda mai sun zauna a gida bisa ga uzuri ba bisa ga rashin uzuri ba da haka manzo Allah ya raba ganima da su to da haka sai a lissafa su cikin wanda za su samu falalar Badar kenan to bayan an jefa waɗancan mutane cikin ramuka cikin wannan rijiya manzo Allah ya kwana uku a filin Badar yana godiya ga Allah a ranar ta uku manzo Allah ya ce a ɗora masa sirdin raƙumin sa aka ɗora masa ya je ya haura raƙumin sa sahabbai suna kallon sa sai ya tafi wannan rijiya inda aka jefa waɗannan mutane ya je yana kiransu da sunayen su ya fulan ibnu fulan ya wani dan wane ya kai Utba ibnu Rabi'a ya kai Shayba ibn Rabi'a ya wane ne da yake rayu da sunayensu yace abinda nake fada muku shin yanzu kun isa cewa gaske ne ko ƙarya nake har yanzu
nikan alƙawarin da Allah ya mun ya cika mun na samu gaskiya ne yaya ku kuma abinda na faɗa muku kun ishe gaskiya ne ko ƙarya ne Umar bin Khattab yace kaifa tukallimu ajsadal la arwah laha ya kake magana da gangan jikin da ba su da rai sai yace da shi wallahi ku dinnan bu ku fi su jin abinda nake faɗa ba yanzu malamai suka ce ubangiji ya dawo musu da ransu a wannan yan mintunan dan manzon Allah ya kunyata su da kalmomin da ya faɗa musu wato kalmomi na bakanta rai su ji haushi sannan kuma a sake zare ransu kuma a ci gaba da yi musu azaba shine Hassan ibn Sabit ya waƙe wannan waƙa mai dadi kasir da nan dan tsoho bazan iya kawo ta ba gaba daya amma a ƙarshen ta na cewa yunadihim rasulullahi lamma qazabnahum kabakib fil qalibi alam tajidu kalami kana haqqan wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi fama nataku ولو نتقوا لقالوا صدقت وكنت ذا امر مصيب بكو جبا ابين دا نكي فدا مكو cewa gaske ne shin baku gani ba ko kun gani Hassan yace ba su yi magana ba in ma da sun yi magana da cha za su yi da shi sadakta kai gaskiya wa kunta za amrin musibi abinda duk kake fada dama daidai ne inda sun yi magana ma haka za su fada da suka yi shiru kuma shirudin kuma ansa ce to daga nan gurin aka raba ganima aka tafi daga nima aka kama fursunonin yaki wajen fursunonin yaki aka zo ana wannan tattaunawa manzo Allah ne ya shawara a kashe su ko a kama su a yi musu ko a yi musu menene sahabbai suka faɗi me za a yi manzo Allah ya bayewa shawaran Abubakar Siddiq da sauran sahabbai da suka goyi bayan sa Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya nuna inda an bi shawaran Umar da tafi amma tunda sun yi hakan babu komai a tafi a haka saboda haka aka tafi da waɗannan fursunonin yaki waɗansu aka ce su fanshi kansu kaga Abbas ya fanshi kansa haka waɗansu sun fanshi kansu da kuɗi waɗansu daga cikinsu masana ne tun lokacin jahiliya suna da ilimi irin nasu na duniyarsu sun iya karatu da rubutu manzo Allah ce tunda ba ku da kuɗin da za ku fanshi kanku za a rinka ba ku ƴaƴan musulmi 5-5-6 har sai kun koya musu karatu da rubutu duk wanda ya koya wa yaro 5 ko 6 karatu da rubutu ya iya ya je an sake shi ya fanshi kansa da wannan kaga kenan kimar ilimi kenan me za a koya a wajensu qur'ani da hadisi ko kuma ba qur'ani bane ba hadisi kaga ba qur'ani bane ba hadisi bane ba da in qur'ani da hadisi ne a wurin manzo Allah za a koya amma suka rika koyar da su karatu da rubutu aka ce ku sake su duk wanda ya koya wani iya adadi shikenan ya fanshi kansa sannan kuma sauran da aka rike a matsayin fursunonin yaki yace da sahabbai ku rike su da amana ku kyautata musu Abu Aziz dan uwan Mus'ab ibn Umayr yana cikin waɗanda aka ya fada cikin hannun waɗansu mutanen Madina da manzo Allah ce ku rike shi da amana duk da bai musulunta ba ku rike shi da amana kar ku ci amanarsa yace idan suka zo suka dafa gurasa suka kawo dabino to tunda gurasa ita aka fi sha'awa a abinci suna kirawo ne mu ci gaba daya sai su rinka turo gurasa a gaban su su rinka cin dabino yana mamaki yace manzo Allah yace mu kyautata maka duk da kana bawa ka duba ga kyakkyawar mu'amala wannan ta sa da dama daga cikin su suka musulunta da yawa daga cikin su kyakkyawar mu'amalar da musulmai suka musu ta suka musulunta ba sa ha'intar su ba sa musu kwace ba sa zaluntar su sun san wancan yaki da aka yi musulmai sun samu kansu ne a halin yaki Allah ya shar'anta musu ba wai sha'awa na su kashe mutane suke ba sannan ba za su bi wata ka'ida ba sai wanda Allah ya dora musu a wajen yaki kuma sanin ku ne cewa kafin a shar'anta yaki sai da aka bi zango ɗaya-ɗaya har guda hudu zango na farko as-sabru fasbir sabran jamila wahjurhum hajran jamila fasfahi as-saff al-jamil fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi'amri kuffu aydiyakum wa aqimus salata haka da aka rika fada musulmai zangon farko ku yi hakuri yau a dake su nan a ce ku yi hakuri yau a zage su nan a ce ku yi hakuri yau a kama wannan a daure ka duba abinda Abu Jahl yayi wa Sumayya ita ce awwalu shahidatin fil Islam mace ba namiji ba ba wani sojan yaki namiji ba amma mutun ya dauki katan mashi ya caka mata a gaban ta har sai da ta mutu mummunan kisa lokacin da ake zuwa Makka amma duk da haka sahabbai suka ce zamu yaki Allah ce ku ko aidiya ku ku dai ku kame hannunku ku aqimu salata ku tsayar da sallah har sai da wahala tayi wahala kafin a shiranta yaki marhala ta farko kenan marhala ta biyu sai aka ce an yi izini ko a iya yi amma ba dole bane udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir الذين اخرجوا من ديارهم بغير حق الا ان يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات
ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره ان الله لقوي عزيز مرحله تبيك مرحله تاكو اكتي كركو يكي كوا سي وند يكي يا كركو وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين ku yaki wadanda suke yakar ku kadai ko da mutun kafiri ne in bai yake ku ba kar ku yake shi kuma ko da mutun kafiri ne in mace ce kar ku yake ta ba a kashe mace a wajen yaki yaro karmi wanda ba baligi ba ko dan kafire ne ba a kashe shi a wajen yaki wanda ya je shiga daki ibada ya killace kansa baya fita ko ina sai dai ya fita dan bukata ta rayuwa ya ci abinci ya koma cikin church ko daki ibada sa baya zuwa ko ina ba a kashe shi idan ana yaki sai wanda ya dauki makami za ku yi fito na fitoci za ku kashe ka duba adalci na addinin musulunci wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum da zafi yayi zafi wahala tayi wahala sai aka saukar da marhala ta hudu ta karshe shine wato ainihin ku yaki musulkai gaba daya kamar yadda suke yakar ku gaba daya aya cikin suratul tauba za mu zo kanta to a takeice dai kun ga inda a ce tun asali addinin musulunci addini ne na fada da tashin hankali da neman rigima da kafin a ce iqra sai a ce uqtul amma sai aka ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam wanda aka ce farkon wahayinsa shine yi karatu ina fada a cikin wannan ina tashi hankali a cikin wannan kafin a ce yi sallah da sai a ce yi kisa kafin a ce yi azumi da sai a ce yi kisa kafin a ce yi da'a ga mahaifa da sai a ce yi kisa amma duk sai da aka shar'anta waɗancan ababe gaba ɗayan su kafin maganar shar'anta jihadi ta zo dan a kare daula ta musulunci din a kare alfarmata in kafare sun ce a to dan me aka ce kuma su yi yaƙi a to dan me Rasha da Amerika suka mallaki makamin nukiliya su su mallaka kuma Sahara ta wani mallaka dan me daular Fashawa ta mallaki makami dan me Roma suka mallaki makami dan me daular Habasha ta mallaki makami dan me sarakuna a gargajiyar kasashen mu suka mallaki makami dan me kowane tsohon gari kaje sai ga tsohuwar ganuwa da ta zagaye garin saboda in baka tanadi naka ba sai a rena ka sai a taka ka to musulunci sai ce ku tanadi naku dan kar a rena ku dan kar a taka ku ina fata an fahimta wato waɗannan bayanai domin dukkan wanda ya ji ayoyin da aka karanta na jihadi ko bai san waɗansu ɓangarori na musulunci ba na sallah na azumi na zakka na sadaka na kyautayi na sada zumunci da waɗansu al'amuran sai ya ɗauka wannan shi kaɗai na abin da ke cikin musulunci sannan wanda ya jahilci musulunci masu adawa da musulunci sai su ɗauko irin wannan ayoyin kawai su fassara mishi su kyale sauran ayoyi na rahama da tausayi da jin kai da sada zumunci to amma kuma ga ka'ida ba ka iya fahimtar abu in ka ɗauki ɓangare ɗaya sai ka ɗauki dukkan ɓangarorinsa wanda yake son ya fahimci musulunci sai dai ɗauke shi ka cokan ɗinsa dukkan ɓangarorinsa ko da addinin kiristanci ka ɗauka sai ka ɗauki wata gaba wata aya ɗaya a cikin bible sai ka hukunta shi da wannan ayar ɗaya to kenan ka yi wa addinin zalunci ko da addinin yahudanci ka ɗauka sai ka ɗauki wani ɓangare a cikin littafin ka hukunta to ka zalunci addinin amma ka ɗauki kowane ɓangare sannan sai ka fitar da sakamakon ƙarshe to ka ɗauki musulunci gaba ɗayansa sannan ka fitar da sakamakon ƙarshe addinin musulunci ba addinin ta'addanci bane ba jihadi sunansa jihadi kuma jihadi an shar'anta shi dan a rayu ba dan a mutu ba ma'ana sai in an sadaukar da kai sannan waɗansu rayukan suke rayuwa idan ko aka yi rowa da ran farko ba a sadaukar da shi ba sai duka rayukan gaba ɗaya su mutu ina fata an fahimta wannan shine manufar jihadi kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun da wannan ne musulunci ya samu dauka dama an ce yawmul furqan yawmul taqal jama'an ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya da wannan ne aka samu gagarumar aya kad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata da wannan ne ko ina labarin musulunci ya kai dan shi ya zanto mabude na yaduwar musulunci a ban kasa wato yakin badar shine fatihatu khair wato shine kamar asasi na farko na kafa daula ta musulunci a madina a lokacin annabi sallallahu alaihi wa alihi ina fatan waɗannan bayanan sun gamsar wajen rufe waɗannan ayoyi da suke magana akan yakin badar sai aya ta gaba mai Allah ce innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladina awaw wa nasaru ulaik walladina awaw wa nasaru ulaik لا يهاجروا
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير وبنجي تعالى إن الذين آمنوا للي وطن لسكي إيماني وهاجروا سننكم سكي هجرة وجاهدوا كما سكي جهادي بأموالهم وأنفسهم دوكيو ينسو دكاونا سو في سبيل الله سنجي جهادا لني دنيا دك المرء الله manufarsu addinin musulunci ya ci gaba ya samu gata ya samu daukaka tun daga kan harshe har ya zuwa zuciyarsu wallazina awaw wa nasaru da kuma wadanda suka karbi bakuncin baki sune awaw wa nasaru sannan suka taimaki annabi da bakin da suka zo garin su a matsayin masu hijira ulaika ba'duhum awliya'u ba'd lalle wadannan sashin su waliyai ne na sashi abinda ake nufi da waliyan sashi sashin suna son sashi bangare na taimakon bangare bangare na kusantar bangare domin lafazin alwilaya ko alwaliyu abinda yake nufi alqurbu kusanci idan aka ce fulanun waliyun li fulan bi ma'ana nasirul lahu qaribul lahu muhibbul lahu yana kaunarsa yana son sa yana kusancin sa yana taimakon shi to wannan ita ce wilaya ba'dhum awliya'u ba'd wato dai wannan aya tana nuna mana cewa tsakanin sahabbai da suka zo daga Makka a matsayin masu hijira da mutanen Madina da suka karbi hukuncin su ba'dhum awliya'u ba'd sashin su duk suna kaunar sashi kaunar juna ita ta ba su dama su je jihadi dan in baka kaunar dan uwanka ta yaya za ku iya fita jihadi da shi kai kana da bukatar sa dan baka iya kai kadai shi yana da bukatar ka dan baya iya shi kadai to kuma kenan ku so juna shi zai ba da damar ku fita tare amma lokacin da kuka ki juna yanzu za ku koma kuna yakar juna ne dan haka hoton sahabbai shine kaunar juna tsakanin su da juna ba mai kin wani cikin su kowa na kaunar dan uwansa ulaika ba'dhum awliya'u ba'd wallazina amanu wadanda ko suka yi imani walam yuhajiru amma ba su samu sun yi hijira ba malakum min walayatihim min shay ba wata kauna ko kuma ba wani taimako da suke da shi akan ku hatta yuhajiru har sai in sun yi hijira wannan ayar tana jan hankalin waɗanda suka zauna a Makka kwaɗayin zama da ƴan uwansu da danginsu ya hana su yi hijira gashi sun yi imani suna son musuluncin amma kuma ba sa son wahala suna ganin za su je ga Madina min sai in ba wani taimako da za ku kai musu ko agaji wai dan ku je ku fitar da su daga ƙangin da suke ciki hatta yuhajiru har sai in sun yi da sun yi hijira sannan ku yi wannan wa in istansarukum fi ddini idan sun nemi taimakon ku a cikin addini fa alaikum an-nasr to ya zama wajibi ku taimaka musu idan sun ce ku ba mu agaji kuma agazin da za ku ba su ko ga zai karfafe su a addinance to sai ku taimake su illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq sai dai fa in za ku taimake su ne akan mutanen da kun riga kun yi yarjejeniya ba yaki tsakanin ku da su misali nan daular musulunci take ga waɗansu ƴan uwanmu a wani gari sun yi imani suna garin kafirai su yi hijira sun ki sun tsaya dan kwaɗayin duniya sun zauna a can to su ne ake cewa ba mu ba su har sai in sun yi hijira sannan ne za mu taimake su amma in wani dalili ya sa sun ce ku kawo mana agaji dan yaɗa musulunci to za mu iya taimakon su ku kawo mana agaji ga waɗansu sai ya sayake mu to za mu iya taimakon su amma fa in wannan taimako ya shafi waɗansu mutane da mu a nan daular musulunci mun yi yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi da su sai waɗancan ƴan uwanmu na wani gari suka tsokane su to ba za mu taimaki ƴan uwanmu din ba akan waɗannan dan in mun yi haka mun warware alƙawarin zaman lafiya tsakaninmu da su ku ga adalci da musulunci ina ta'addanci a nan gurin ina zalunci a nan gurin sai dai mutum ya fassara ba daidai ba ko ya fahimta ba daidai ba ko kuma dama can wato ainihin dan adawa ne shi baya son alkhairi cikin musulunci sai yake neman wata gaba da zai kafa hujja da ita wajen sukar musulunci amma duk wanda yake son ya fahimci musulunci zai fahimci musulunci ne a littafin da musuluncin ya zo da shi shine alqur'ani da bayanan da ke fassara littafin su ne ingantattun hadisai na manzon Allah da tarihin yadda ya gudanar da rayuwarsa rayuwarsa ta Makka shekara 13 ai ba a bar wasa bace ba rayuwa ta Madina shekara 10 ba a bar wasa bace ba to a cikin nan ake suro musulunci amma karka kalli aikin wani musulmi shi kadai wanda ya iya daidai ko ya kuskure ko
ko aikin waɗansu tsiraru su kadai sa'iyan daidai ko su kuskure sai ka fassara musulunci da kurakuran ɗaiɗaikun mutane duk wanda ya wa musulunci haka bai wa musulunci adalci ba amma idan ya fahimci musulunci a yadda yake a rubuce a qur'anance a hadisance a tarihi gyararre na musulunci wanda ba gurɓataccen tarihi ba to wannan shine zai karanci musulunci yadda yake shi yasa da dama daga cikin orientalists da suka yi wa musulunci irin wannan karatun na kokof sai suka furta kalmar shahada da yawa daga cikin su waɗanda kuma Allah bai yi za su musulunta ba amma da suka tashi rubutu sun yi wa musulunci adalci kuna sanar da marubucin da ya rubuta mutum 100 da suka fi kowa inganci a duniya number 1 mutum da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare cewa bai musulunta ba amma yayi wa musulunci karatun kokof karatun bango zuwa bango ba ka karanci shafi ɗaya ba ka fito kana daru da rigima bango zuwa bango min gilafin ila gilaf dina sai to tare yake tsakanin ku da su ba za ku taimake yan uwanku musulmi a kansu ba ubangiji ya ce wallahi bima ta'maluna basir ubangiji ta'ala mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa ko ka ce masani ne dangane da abin da wato ainihin kuke aikatawa kaga wannan aya tana cikin ayoyin da suke nuna falala na sahabban manzon Allah almuhajirun din da kuma al-ansar gaba daya dan Allah ya yabe su innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim kaga muhajirun kenan wal ladzina awaw wa nasaru al ansar kenan ulaika ba'dhum awliya'u ba'd dukkan su gaba daya masoya juna ne ashe duk wanda zai kawo wani tarihin ƙarya yace fatima tana fushi da sayyidina abubakar dan ya hana ta gadan mahaifinta ƙarya yake a tarihi ƙarya wa musulunci duk wanda zai kawo gurbataccen tarihi yace ali bin abi talib abokin adawar abubakar ne ko abubakar na fushi da umar ko umar na fushi da aliyu ko usman na ganin kyashin zuriyar gidan annabi ko matan annabi ba sa son ƴaƴansa ko ƴaƴansa ba sa son matansa wallahi tallahi duk gurbataccen tarihi ne na ƙarya gaba ɗayan su Allah ya ce ulaika ba'dhum awliya'u ba'd wanda ko yace a'a makiya juna ne ƴan adawa da juna ne to ya karanta wannan aya wannan iya batawa wani rai kana so na ina son ka yanzu ina kaunar malam sai dai ina kaunata babu mamaki je na musu abun bacin rai babu mamaki shi ma yau yayi mun abun bacin rai babu mamaki dukan ku nan in bata muku rai babu mamaki ni ma ku bata mun rai wannan baya rusa kauna ta asali ta musulunci wannan tsakanin da da uwa ma akan samu wannan ita ta haife shi ta dauke shi a cikin wata tara amma kuma yayi laifi ta mare shi ta muntsine shi yayi ihu kuma tana son shi ka daki danka kuma wannan bai kore abin nan ba dan haka idan wani ya kirkiro ko ya kago waɗansu labarai na ƙarya ya kitsa kar ku yarda da shi idan kuma wani ya kalato waɗansu zance wata rana Abubakar ya yi fushi dangane da abin da Umar ya masa ko abin da Abubakar ya yi fushi dangane da abin da Aliyu ya masa ko Aliyu ya yi fushi ko Fatima ta yi fushi dangane da wani abin da Abubakar ya mata wannan baya nuna gaba abin da yake nuna wa sabawa da juna a ɗabi'a irin ta dan adam wannan ko tsakanin mace da miji ko tsakanin ɗa da ɗa ko tsakanin aboki da aboki ko tsakanin kowa da kowa yana iya faruwa a duniya baya nuna kauna baya nuna kai adawa irin yadda waɗansu suke kitsa wannan su ce adawa ce ubangiji ya ce ulaka ba'dhum awliya'u ba'd kaga sashin su suna kaunar sashi wannan shine abin da ya kamata kowa ya fahimta game da sahabban manzon Allah sai Allah ce wallazina kafaru ba'dhum وَالَّذِينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ إِلَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَبِيرٌ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالَّذِينَ آوَوْا وَنَصَرُوا أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ وَالَّذِينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ kafare kuma zaka samu suma bangaren su mataimaka ne ga bangare koda wannan yana yahudanci wannan yana kristanci wannan yana addinin buda to sai ka samu suna san junan su suna taimakawa junan su akan kuku musulmi koda suna da sabaniya tsakankanin su in abin ya shafe kuku to za su iya hadewa su manta da sabanin da ke tsakanin su shine ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu kuma mun ne in ba ku yi haka ba in ba ku zama sashin ku na taimakawa sashi ba na kaunar sashi ba ta kun fitnatun fil ardi za a samu fitina a ban kasa wa fasadun kabir da fasadi mai girma fitina a ban kasa shine karfin kafirci da raunin musulunci
fitina a ban kasa ya zanto kafiri yana da gata musulmi baya da gata koda a garinsa koda a kasarsa wannan babbar fitina ce me ya kawo haka rashin taimakawa junanku amma inda za ku taimaki juna to shine sai a sami daukakarku da mutuncinku sai aya ta gaskata akan ku walillahi al'izzatu walirasulihi walil mu'minin sai wannan aya ta gaskata akan ku ku sami izza ku sami mutunci ku sami daukaka a yau duk abin da yake faruwa a duniya kenan in ba dan goyen bayan kasashen musulmi ba da America ba ta kariya gwamnatin musulmi ta Afghanistan ba in ba dan goyen bayan kasashen musulmi ba da America ba ta shiga Iraki ba amma ta sararin samaniyar musulmi ta kan border ta iyakokin musulmai Saudiya Kuwait Jordan ta nan aka shigo ta taki ta Iran ta saman su ta kasan su ta ruwan su aka yi amfani dan a kariya Iraki kaga kenan mu ne muke tallafawa abokan adawa musu ci nasara akan mu a madadin mu taimakawa juna dan kane farmakin su to Allah ke jan hankalin mu illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir wal ladzina amanu wa hajaru wadanda suka yi imani suka yi hijira sannan wajahadu fi sabilillah suka yi jihadi dan Allah wal ladzina awaw wa nasaru da wadanda suka taimaki suka tarye su suka karbi bakuncin su wa nasaru suka taimaki annabi da sauran sahabbai da suka zo garin su ulaika humul mu'minuna haqqan wadannan sune mummunai na gaske me bambanci tsakanin waccan ayar da wannan duk ko abu ɗaya suke tabbatarwa tana nuna sahabbai gaba ɗaya masu mutunci ne tana nuna gaba ɗaya mutanen kirki ne don Allah ce ulaika kaga ishara ce zuwa ga gare su gaba ɗaya idan kai istisna'in wani kace banda wane kai togaciyar wani sai ka kawo dalilin da kai togonsa sannan kuma gaba ɗayan su jumloli ne khabariya jumla khabariya daga wajen ubangiji kuma nasakh baya shiga cikin ta don idan ka bada labari sai kuma ka zo ka ce kuma ba haka bane ba to ya zama ƙaryata kai ba jumal ne insha'iyya ba jumla insha'iyya yi ko karkayi wannan ake samun an-nasikh wal mansukh amma jumloli da suka kunshi labari ba a samun nasikh wal mansukh a ciki ma'ana dan ma kar masu zagin sahabbai su zo su ce ai wannan a farkon musulunci ne aka ce ulaika ba'dhum humul mu'minuna haqqan waccan ta tabbatar musu da wilayatu ba'dihim li ba'd wannan ta tabbatar musu da imani kuma mafi cikar imani ba wanda yafi sahabin annabi karfin imani sai in mutun ya zama shi annabi ne amma duk wanda yake kasa da annabi ta fuskar daraja to yana kasa da sahabban annabi ta fuskar falla da mutunci da kima ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim lalle kuma suna da gafara daga wajen ubangiji suna da arziki mai girma والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم wallazina amanu min ba'du wadanda ku suka yi imani min ba'du daga baya daga bayan wa daga bayan almuhajirin daga bayan alansar min ba'du kenan wadanda suka yi imani daga baya wa hajaru kuma su ma suka yi hijira wajahadu suka yi jihadi ma akum tare da ku fa ulaika minkum wannan ana nufin wanda suka yi bayan as-sabiqun al-awwalun wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din ulul arhami yan uwa yan uwantaka ta jini ba'dhum awla bi ba'din sashin su yafi kusanci ga sashi sama da kusantaka ta imani kadai fi kitabillahi a cikin hukuncin Allah lafazin kitab ana nufin hukunci wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum ma'ana hukumullahi ta'ala alaykum alladhi awjabahu alaykum innallaha bikulli shay'in alim lalle ubangiji ta'ala masani ne game da dukkan komai wannan aya ta karshe abinda take nunawa wato ƴan uwantaka ta sahabbai ƴan uwantaka ce ta imani amma ƴan uwantaka ta cin gadan juna sai in akwai dangantaka kuma ta jini domin da a farkon musulunci ƴan uwantakar musulunci ma ana cin gado da ita kafin wannan aya ta zo ta nuna cewa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd wato ƴan uwantakar jini kuma doriya akan ta imani da ita ce ake cin gado abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma ubangiji shi ya